Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci. Har wa yau dai muna ƙara jan hankalin mutane game da su shigo cikin ainihin Payfirst, wato networking ne wanda ake fara shi da dala ɗaya. Wanda ake fara shi da dala ɗaya. Indai ka san nawa ne da kwatankwacin dala ɗaya, to abin da ake farawa da shi kenan. Sannan idan ka shigo ana buƙatar kawai ka kawo mutum biyu ne. Domin kawo mutane biyu ne shine zai buɗe maka gateway to financial freedom, wanda su ma duk wanda ya shigo ana buƙatar su kawo alal aƙalla mafi ƙaranci mutum biyu. Yawa duk yanda duk rintsi ka ƙoƙari ka samu mutum biyu. Don samun mutum biyun nan shine zai baka dama cewa ka fara abubuwan da ake buƙata, ko in ce ka sami kuɗi wanda yake da matuƙar yawa a cikin harkar lamarin. So saboda haka mu ƙoƙarta muga cewa abin da muke yi mun ba shi muhimmanci sosai. Ga dukkanin wani mai kasuwa sai ya je ya sayar da sai ya buɗe shagonsa sannan yake samun sayarwa. Sannan kuma dukkanin mai networking shi ma sai ya je ya nemi mutane sannan yake abun nan. In kana zaune wuri ɗaya ba tare da ka yi talla ba, to ba za ka taɓa samun abin da kake buƙata ba. Yauwa sannan kana iya ka tallata wannan abubuwan ta hanyar social media ɗinka, handle ɗinka, wacce ta hanyar Facebook ne ko Twitter ko Instagram ko abubuwa haka. Kaɗan yi ɗan ƙaramin short video idan kana iya, in ba ka iya kuma za ka iya ka tura wannan video ɗin da muke sharing a koda yaushe, domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata na daga cikin arzikin da yake wakana yau da gobe. Mun san cewa zama cikin matsi ba option bane a gare mu. Saboda haka idan muka ce mun rungumi wannan abin da kyau, to lallai kam za mu samu abin. Shi ba ka buƙatan ka ce za ka jira har sai bayan wani wata kaza sannan kafin ka fara earning. A lokacin da ka kawo mutane biyun naka ɗin nan, su ma suka kawo mutane biyu, daga lokacin za ka fara samun biya. Su ma idan suka yi abin da kai za su samu biya. Su ma waɗancan haka ake matsawa daga level 1 zuwa level 5. Daga nan kuma akwai inda ake kira Millionaires Club, wanda shine wannan gidan naira, gidan dala kenan. Wanda a Millionaires Club ɗin kana iya ka sami kuɗin da suka kai kimanin dala miliyan 23. Saboda haka idan har kun yarda cewa hakan za a iya kasancewa da ku, dukan ku kuna ganin cewa ba tare da an sami wani akasi ba. Sannan kuma abu ɗaya ma da ya kamata a ce mutane su la'akari shi ne kuɗin da ake shigan shi bai da yawa. Sakamakon rashin yawan shi ne muke ƙara tallata mutane masu ƙaramin ƙarfi irin mu, irin ku, irin da sauran kuma wanda za su ga wannan video ɗin. Hatta ma mai ƙarfin ma zai iya ya bi wannan harkan, domin ya sami ƙarin dukiya daga cikin abin da Allah ya ba shi. Kuma mu tabbatar da cewa a lokacin da muke gayyatar mutane muna faɗa musu gaskiya cewa idan ka shigo kana buƙatar ka kawo mutum biyu mafi ƙaranci kenan. Yanzu idan ka kawo mutane 10, duk wannan riban ka ne. Duk da yake dai a cikin farkon level 1 to 5 a lokacin za su yi maka aiki, sannan kuma za su yi ma downline ɗinka aiki. Amma daga nan wurin idan ka shiga Millionaires Club, wannan Millionaires Club ɗin nan shi yana da matuƙar kyau sosai. Ta wanda za ka sanya dala 50 ne ake sanyawa a wurin. Amma dala 50 ɗin nan ana samun ta ne a ƙarƙashin wancan level 1 to 5 ɗin, wanda ta samo asali daga depositing da kai na dala ɗaya. Saboda a nan wurin ne idan ka gama level 1 to 5 ɗin za ka samu dala 62, wanda za ka yi amfani da dala 50 domin ka shiga cikin Millionaires Club ɗin. Wannan Millionaires Club ɗin daga nan wurin duk wanda ya zo ya join ɗinka daga cikin mutanenka da ka yi inviting, duk mutum ɗaya za ka rinƙa samun dala 15 daga gare shi. Su ma idan sun yi inviting ɗin wasu suka zo wurin, su ma za su rinƙa samun dala 15. Sannan kuma a lokacin da suka samu dala 15 daga waɗancan kai kuma za ka rinƙa samun dala 13. A level 3 ɗinka za ka rinƙa samun dala 9 ne. Haka abin yake yi har ya zo level 7, wanda za ka rinƙa samun dala 2 a ƙarƙashin su. Wannan idan muka duba muga metrics ɗin yana da kyau. Idan ka building ɗin shi a mutum 10, idan ka tsara ma kanka cewa mutum 10 kake buƙata, sannan ka taimaka ma na ƙasan ka su ma su samu mutanen da suka kai guda 10, to lallai kam zai kasance ka sami ainihin ka building ɗin team ɗinka wanda yake da ƙarfi sosai. Domin hakan shine abin da ya dace da dukkanin wani mai networker. Hakanan ma mun yi wasu programs haka wanda ba su kai wannan ba, kuma mun push ɗin shi ta wani extent. Amma kuma yanzu
a wannan din ya samu sai muka lasike muke tunanin cewa a'a wannan an fara shi ta kuɗi kankani ne, to saboda haka ba zai bada abin da ake bukata ba. To wallahi ba haka abin yake ba. A tsaya a fahimta da kyau. Duk wanda ya sani harkar networking ya san cewa idan ya duba ainihin tsarin da aka yi a cikin Pipfest, to lallai ya san cewa lallai an sanya ilimi a wurin, sannan kuma an yi ne domin a taimaka wa mutane. So mu ƙoƙarta, mu jajirce, mu miƙe, mu zage dantse, sannan kuma mu kira mutane su shigo cikin wannan harka, domin shigowansu cikin harkar ƙaruwansu ne, kuma kai ma ƙaruwanka ne, ni ma ƙaruwa na ne, ni kuwa ƙaruwan dukkanin wanda muke ƙarƙashin sa ne. Wato ina fatan an fahimta sosai da wannan ainihin short video ɗin da muka yi, ko in ce ga nan ma subhanallah har ya kai kusan minti 6 yanzu. To ina fatan dai insha Allahu an fahimta akan wannan. Ga wanda yake son ƙarin bayani zai iya yi min magana ta DM, ko kuma ya abin nan, ko kuma ya duba ainihin description ɗin da ke ƙasa domin ya kira lamba ta ko kuma ya ce min WhatsApp ɗin ma ya da yafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pipfest alkhairi ne insha Allah. Allah ya bamu sa'a.